Soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba, annabi shine gaskiya ta ban san da ta faru ba. Soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba, annabi shine gaskiya ta ban san da ta faru ba. Allah sarkake zuciyata dan sarkinsa Ubangida, barni da ƙaunar annabi zan sa in tafi ba wata gargada. Na ba da fansar rai da jikina dan ƙaunar baharin nada, zama babu anar kasu bata ba dan da akwai ni ba. So ya haɗe da sufa da karamci ya yi mini kyautar saduwa, ga abin da ya gagar bayi wanda ya zarce kwatantuwa. Ni tafiya cikin wani zati mai raba sirrin shakuwa, mai haɗa rai da jikinsa na aini ban taɓa ja daga baya ba. Yawan isa da yabo da salati sau lamarin da ya tabbato, ga mai fita da tajallin ruhi sanda sufarsa ta karkato. Rabu salatin sai ya kasance buɗin sirrin ambato, ya bar rabo a cikin wata kalma ba a kira ba a sadu ba. Allah ina ma yau ka zuba mani soyayyar sarbi biyu, in ji irin sanya da wifi na yi masa shi da sufar biyu. Ne masa so na niya da uba kan tafi babaki biyu, ga wani so na fana'in kauna wanda bayi masa kwanja ba. Na so a ce da akwai wata hanya da za ta koma baya can, ta kai ni zamanin Mahamudu sannan ta ce mun gashi can. Na faɗi tun daga nesa na turbuɗe fuskata daga nan da can, Allah wadan nisan zamani da bai baro na baya ba. Soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba, annabi shine gaskiya ta ban san da ta faru ba. In kafa fuskata cikin ƙasan tafi kwance da ambato, na faɗin sa dai kama farjiga majazubin ya fito. Ka tallafe shi yana ruwa zindam, annabi ba na yin zato, da taimakon ka na dogara Ahmadu in ka ki ba zan rayu ba. Ina wusuli ina fana'i ina baka'in rayuwa, cikin karamci ake mutunci mafi kusancin saduwa. Wallahi kauna in ta ta'azzara ko kusa ba ta koyuwa, Kursalami idan ka ji kaina ban ga abin da ya saura ba. Da zuciyata na yi maka kyauta tun daga farkon rayuwa, ta zama baiwar kumun haminna yadda ka so ka yi garkuwa. Ko ta ga bauta ko ta ga yanci duk ɗaya ne a cikin ruwa, annabi in ka kira ni da sauti babu ta inda ba zan ji ba. Ya Rasulallah, da na cikin kana manta halitta shi ne burin mai gida, komai aka yi mini san ka ya jawo wallahi ya faran nada. Dukan gidan da ya ganka ta ruhi zai rikide da jamul huda, ya manta kansa ya shafa wani sana kula tun ban fargaba. A duniyar matsala da hijabi irin mu bai yawan zuwa, a inda wanda ya so ka keke ina dalilin rayuwa. Annabi ba na mabudin shagafo in kafa kai a cikin ruwa, kar na dago na shagalta da halarar nurul aini ba zan ji ba. Soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba, annabi shine gaskiya ta ban san da ta faru ba. Tausaya mini
hakikar gaskiya. Ka shaida ni daga tafkin sirrin soyayyar ka ta bai daya. Annabi ku ne alƙibla ta na kafu ba zan juyi ba. Idan ka bar na gaskantacce girman ka ne ba nawa ba. Idan ka yi na fifitacce ban taɓa jin wani gaka ba. Annabi buwani na ka saya min in tafi ban maka coge ba. Na bayyana ka kowace siffa ban shiga inda ka ɓuya ba. Annabi da ambatanka na saba ka ce na zo kusa garkuwa. Annabi da tausayinka na jingina a buɗe ƙofar saduwa. Annabi da taimakonka na dogara a bani sirrin rayuwa. Annabi da kau da kanka na raɗe ba zan tsaya daga ɗoshe ba. Annabi idan ka bani kusanci ka fi gaban haka mai gida. Annabi idan ka bani kulawa girman ka ne alamar guda. Annabi idan ka sau mini sirrin zan tafi ba wata gargada. Annabi ka bani kumfa ya kunin yaban ka bana waɗansu ba. Annabi a zazzage na dura na ji ni taf har ciki. Annabi amin ado da sa'ada san ka ya zammun mallaki. Annabi a baiwa zati na rai nurul ina ya ci sabiki. Annabi soyayya uzuri ce ban taɓa ji ba ka lura ba. Ya alamar rishid wal falahi ai mana ko ba mu farga ba. Awwal barizi tajalliyati har yanzu mu ba mu rayu ba. Ya ainil haqqin lati tatajalla ai da mu ba mu tsargu ba. Ya mai ado da kamalar zati ga hafiz bai yantu ba. Ƙunar ka ce ta ni da kowa komai ya zo min kai ka so. Mu'amalar mu da bayin Allah tana cikin ka hakan ya so. Ka iya halitta annabi wani ka bai da sufa ta so. A so na so mi so soyayyar ka ce ta sa haka har gaba. Ya shugaba dan girman Allah mai da naisa ta zo kusa. Zama da ku shi ne nutsuwa ta wallahi ko a cikin ƙasa. In mutuwa ita ce makasudin zaman ku ce mini an kusa. Ba rayuwa babu Madina ba za mu rayu ba shugaba. Ya annabin sira ne amince in ba da kai ba zan yi ba. Babana ya kila shi bayi wala arwahi ba zan ki ba. Na tabbata in ba hannunka ba zan gani ba zan ji ba. Annabi dan Allah ka kira mu Madina dai ba ta kullu ba. Wallahi tintin na yi taslimi cikin ku ban taɓa joya ba. In ban da ku abulala abu dai ni ban ga abin da ya shaura ba. In ban da ku sa'ilal adrafi ban bu waninka da gaske ba. Anwarul mutajarrad kai ne ban ki akan ka na zauci ba. Wallahi ban taɓa baya ba. Ban ga waninka a raya ba. Ban ji cikarsa a ɗazu ba. Ban ga isarsa a yanzu ba. Akan ka banki na zauci ba. Annabi in ba mu sadu ba. Wallahi ba zan samu ba. Wallahi ba zan wanzu ba. Wallahi ba zan yanci ba. Wallahi ba zan rayu ba. Annabi kai ne garkuwa. Annabi kai ne yantuwa. Annabi kai ne wanzuwa. Annabi kai ne samuwa. Annabi kai ne rayuwa. Annabi kai ne faruwa. Kai ne muradin zuciya. Kai ne hakikar gaskiya. Kai ne wasifar safiya. Kai ne ta yamma gaba daya.
kai ne muke bai kulliya, kai ne kaɗai wahadaniya. Mola ya ce mun ga kanan, Mola ya ce mun kalli nan, Mola ya ce mun karɓi nan, Mola ya ce mun buɗe nan, Mola ya ce mun dubi nan, Mola ya can ɗin tafi nan, Mola ya can ɗin tafi nan, Mola ya can ɗin tafi nan.